sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da kafiran makka suka yi gangami haɗe da haɗin bakin munafukai da yahudawa suka ce kawai a haɗu a yi ta ƙare a Ahzab kenan. Annabi ya yi hijira ya tafi Madina, su bi shi su lakace shi su ji ba daɗi, su bi shi su lakace shi su ji ba daɗi, sai suka ce to ya kamata fa a yi ta ƙare, kawai a yi gungu. Aka yi gayyan arna mayaka zarata mayaka, an taho Madina da kusan mayaka 10,000. kawai a zo a murkushe annabi sallallahu alaihi wasallam da da'awar. A daidai wannan lokaci da waɗannan kafirai suka yi rina wa Madina, to a daidai lokacin yahudawan banu ƙuraiza su kuma suka warware alkawari da manzan Allah, su kuma suna cikin Madina. Jama'a ku kun fahimta? Ga arna sama da 10,000 mayaka sun tinkaro Madina, ga arnan cikin gida kuma sun warware alkawari. Da aka zo aka ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam labari gafa abin da ke tinkaran Madina, aka je aka ga abin da ke faruwa. Annabi ya ce to duk wata mashiga ta Madina a je a tona rami, domin ba ma lissafin wai a tinkare su ko kar a tinkare su. Kawai a je a tona rami a duk wata mashiga ta yadda mutum ba zai iya shigowa ba sai ya sauka akan abin hawansa, dokinsa kuma bai isa ya tsallake ramin ba. In ya sauka ya ce kuma zai shiga tukunna ya hayo, kafin nan kuma an kashe shi. Aka hau tono aka toshe duk wata mashiga da wannan rami. Sahabbai sun ga tashin hankali. shine Allah ce hunalika butuliyal mu'minuna ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا الله يتي يا أيها الذين آمنوا يا قوة سكي إيماني الله uzkuru ni'matallahi alaikum Allah ce ku tuna ni'imar Allah akanku idh ja'atkum junudun lokacin da wata runduna ta kafirai ta kawo muku hari Madina fa arsalna alaihim rihan Allah ce sai na tura musu wata iska wata guguwa ta kore su wa junudan lam tarauha da kuma wata runduna da ku ba ku gansu ba mala'iku kenan wa kana Allahu bima ta'maluna basira Allah yace ai Allah yana ganin duk abin da kuke aikatawa iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum Allah yace ku tuna lokacin da kafirai suka zo muku ta saman ku da ta kasan ku gabar da yamma wa iz zagatil absaru Allah yace ku tuna lokacin da ido ya kafe akan abokan gaba ka san in mutun ya razana ko abin tsoro ya gani idonsa baya kaucewa akan abin tsoro izagatil absaru wa balagatil qulubul hanajira zukata suka hauro makoshi ana bugun zuciya daya bayan daya wata zunnuna billahi zununa Allah ya ce har kuka dinga zace game da Allah anya wannan karon zamu kai labari hunalika butuliyal mu'minuna Allah ya ce to a wannan wajen muka jarabci mu'minai wa zulzilu zilzalan shadida Allah ya ce muka jijjiga su jijjigawa mai girma jijjigawa mai tsanani kasan duk wannan gayyan da aka yi ko zungurin sahabi ba a yi ba Allah ya yi ko bai ba iska guguwa Allah ya turo ta kori waɗannan kafiran Allah ce to ku tuna goma ta arziki da na muku jama'a muna fahimta duk lokacin da mutum zai dinga tuna ni'imomi da Allah ya mishi za ka same shi da ƙarfin gwiwa wajen bin Allah
duk lokacin da ka samu mutum ya zan butulu wajen bin Allah, wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu baya daga ido ya kalli wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi. To anan Allah sai ja hankalinmu, ya ayyuhan nasu, Allah ce ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomin Allah akanku. Hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi, shin akwai wani mahalicci koma bayan Allah da zai iya azurta ku daga sama da ƙasa? Allah ya ce akwai? Babu. Ka zauna ka yi nazari. Idan Allah ya cire hannunsa a kanka, wa zai sa hannu a dace? Akwai? Babu. Duk wannan dalilai ne da Allah ke nuna maka wallahi ba wadda ya cancanta ka bauta mishi in ba Allah ba, ba wadda ya kamata ka rike in ba Allah ba. Hal min khaliqin ghayrullahi yarzuqukum minas sama'i wal ardi, Allah ya ce shin akwai wani mahalicci koma bayan Allah da zai azurta ku daga sama da ƙasa, ya saukar muku ruwa daga sama, a saukar muku da wahayi daga sama, a fitar muku da abincinku da abincin dabbobinku daga ƙasa? Allah ya ce akwai wadda zai muku haka? La ilaha illa huwa, ba abin bauta da gaskiya sai shi Allah. Fa anna tu'fakun, Allah ce to ya ake kautar da tunaninku? Jama'a mun fahimta? Ya ake kautar da tunaninku? Allah ce ya ake kautar da tunaninku? Don me za a zo a ajiye maka wani a idonka, a tunaninka, a aƙidarka, kana mishi kallon, kana ƙudurce da zai iya tsayuwa a matsayin ubangijinka? Allah ce don me yasa ake canza muku tunani? Wadda kake gani din kowaye, Allah ya ce ka duba me zai iya maka, me zai iya maka. To wannan jan hankali ne zuwa ga ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Idan ka dubi rayuwarka complete, ka kalle ta, za ka gaba hannun kowa a ciki. To idan ka fahimci rayuwarka ba hannun wane da wane da wane wajen gudanarta, to don me wajen da'a, wajen bauta kuma za ka shigar da wani Allah a cikin bautarka? Babu dalili, babu dalili. Ka duba abinci, Allah ce falyanzuril insanu ila ta'ami, falyanzuril insanu ila ta'ami. Allah ya ce kowane ɗan adam yayi tsam, yayi nazari game da abincin da yake ci. Anna sababna al-ma'a sabba. Allah ya ce anna sababna al-ma'a sabba, mu muke saukar da ruwa mu zubar da shi domin rayuwanku. Ko akwai wani da zai iya haka? Sai ya ce أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا. Allah ya ce idan mun saukar da ruwan kuma sai mu tsaga ƙasa domin abincin da za ku ci ya fito daga cikin ƙasa. فأنبتنا فيها حبا. فأنبتنا فيها حبا. Allah ce sai mu tsirar da dukkan dangin abinci tsaba, irin gero, irin masara, irin shinkafa, irin alkama, irin duka. Allah ce sai mu tsirar domin ku ci. Wa inaban wa qadba. Wa inaban wa qadba. Allah ce sai mu fitar muku da inabi da kuma ciyayi. Wa zaitunan wa nakhla. Wa zaitunan wa nakhla. Allah ce za mu fitar muku da zaitun da kuma dabinai. Wa hada'iqa ghulba. Allah ya ce da manyan gonaki da suke cike da itatuwa daban-daban. Wa fakihatan wa abba. Da 'ya'yan itatuwa na marmari. Allah ya ce da kuma ganyayyakin da dabbobi da su ci. Mata'an lakum wa li an'amikum. Allah ya ce mata'an lakum wa li an'amikum, don jin daɗin ku na rayuwarku da dabbobinku. Akwai wanda zai iya wannan bayan Allah? Anna sababna al-ma'a sabba. Allah ce ni nake saukar da ruwa. Thumma shaqqaqna al-arda shaqqa, in tsaga ƙasa amfanin ya fito. Fa'ambatna fiha habba, in fitar muku da tsaba na abinci da za ku ci. Wa inaban wa qadba, in fitar muku da inabi da ciyayi da dabbobinku da su ci.
wa zaitunan wa nakalan, in fitar muku da zaitun da za ku ci ku matse mansa ku yi amfani da shi wajen magani da biyan bukatar rayuwanku, wa qadba Allah wa zaitunan wa nakala da kuma dabine, wa hada'ika gulba Allah ce da gonaki ka ga bishiyoyi lib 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 a ciki wa fakihatan wa abba Allah ce kuma in fitar muku da 'ya'yan itatuwa na marmari, Allah ce in fitar muku da ganyayyaki da dabbobinku za ku ci. Allah sai ce mata allakum wa li an'amikum, Allah ce don kyautata rayuwarku da jin daɗinku da ku da dabbobinku. Kun ji Allah sai ce kowa ya nazari akan abincinsa. Yanzu abin da muka kirgan nan akwai hannun mai gidanka a ciki? Malam in ka fahimci Allah wallahi ba wadda zai walakanta ka.